'yan kai. Wannan atakin da aka yi, ai da farin su 'yan ta'addar suka kawo hari, da suka kawo hari da suka ji wuta sai suka ruga, sojanmu suka karu suka bi su, da sun ka bi su kuma nan da aka tada jirgin da ya tahi ya kama ma sojojinmu. Wai 'yan ta'adda ya kashe? Ai ba 'yan ta'adda ya kashe ba, sojojinmu ne aka kashe. Mu ba mu shi ɗan ta'addar da aka kashe, kuma ba mu ga hoton ɗan ta'addar da aka kashe ba. Hotunan sojojinmu muka gani an kashe su, wai sun ce a kuskure ne. Kai kaka za ka yi kuskure, kai kana cikin jirgi ka tai ka kama ma mutane, ka san da wasu sun bi, ba za ka kiran su ba ka ji kaka ina kuke, wani waje kuke, ka san wajen da suke kannan ka buga. Kenan ni gana wani wannan sojojin na nasaru da suka tafi da jirage suka buga, waɗancan 'yan ta'adda ne sun ji wuta sai suka kira abokan nasu magoya bayansu sun ka ce musu to ga suna sojojin Nijar suna su kashe muku, zo ku agaza. Sai sun ka zo sun ka rogashe sojojin. Kenan kun ga nan wurin ka ya kamata shi shugaban ƙasa ya ɗauki girman shi. Ya kamata waɗannan jagorori waɗanda suke jagorancin abu wanda ya shahi security cikin ƙasanmu, ya kamata a hidda su gaba ɗayansu. In ba hidda ba kaɗai, a hidda su a like su, kuma a hidda su a tambaye su ƙaƙa aka yi haka. Saboda wallahi ba a cin gari sai da ɗan gari. Babu yanda za a yi a ci gari ba da ɗan gari ba. Kuma kun ganta wagga haraka ta 'yan security, mu gana mu gani akwai hannun nasarar ga ciki, kuma akwai hannun wasu mutane cikin gwamnatin ga. Kenan wagga haraka ta hare-hare da ake kamana, kuma akwai kuskuren da mutane ke yi. In kuna tunani, mu muna cikin mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya nan Nijar na cewa wannan nasarun tun ba su sami gindin zama ba a kore su. Ba a shi mu ba, an ka zo an ka kama mu, an ka yi ta murkushe mu, an ka yi ta mirgide mu. 'Yan siyasa duka suka ce mu mahaukata ne, mu ba mu san aikin da muke ciki ba, ta ƙare mana tun da ba mu goyon bayan France, kenan mu ba za mu zama wani abu ba. To mu Allah muke goyon baya, kuma Allah muka dogara da shi. Yanzu wagga haraka ta harin gada aka kawo, hakika mun ji an ce shugaban ƙasa ya tafi